Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, fatan alkhairi a gare ku kwastomina. To ga yanda shawa bat ina yake, so da farko na ɗan zuba oil wanda na cikin shawa ne, sannan na ɗan zuba scrub cream a ciki, so ga kuma cream shawa ɗinmu shi ma so na zuba. Ina matan da ba su da ra'ayin shafa mai ko kuma shafa mai yana musu wahala, so in suka using da wannan shower bat ɗin nawa to za su yi haske normally, haske mai kyau. So dan yana sa haske kuma yana glowing, yana hana bushewar fata da tattarewa. Kun ga ina jujjuya shi yana haɗe jikin shi. Yauwa kun gani ya fara haɗe jikin shi. Yauwa yana da matuƙar kyau sosai ga wacce ba ta son ta yi fari sosai. So iya shower bat ɗin ma is okay, yana glowing na skin, yana hana bushewar fata, sannan ko yaya ka sa shi a jikin soso akwai kumfa sosai ga ƙamshi. So kun gani shawa ɗinmu ya riga ya zama ready. Gashi nan ina ƙara jujjuya shi saboda sinadaran da na sa su bi jikin shawa ɗin. So yana da kauri, yana da yauƙi sosai. Kun ga yanda yake. Gashi nan ina blending, ina mixing ɗin wannan sinadarin da na sassa. So kun gani yana haɗa jikin shi, so ga dukkan mai buƙata zai iya sa order. Kamar yadda kuka sani, Umar na gudu mai haɗa mai da tsohuwa yarinya, wanda yake garin jihar Kano. 08031513007. So kun gan shi nan mun riga mun haɗa shi ya zama ready. Masha Allah, kada ki bari a baki labari dan har namiji zai iya amfani da shi. Ina sa Assalamu alaikum. To da farko na zuba cough syrup ɗinmu. Wannan haɗin da kuke gani special ne na amarya ce wacce take son ta yi haske a cikin kwana 7. Wannan kun ga oil ne na zuba shi. So gaskiya haɗin nan kada ku bari a bar ku a baya. Kun ga na ƙara zuba wani oil ɗin namu, sai na ɗan fara mixing ɗin shi, na juya shi sosai. Ya riga ya haɗa jikin shi nan. Kai amarya kin sha ƙamshi. Amarya za ta yi kyau. To ga relaxer ɗinmu nan mun zo mun mixing nashi ciki. So wannan relaxer amfaninta a jikin mutum yana gaba ɗaya yake blending, mutum yake fari gaba ɗaya. So wannan haɗin gaskiya ga amarya wacce take son ta yi fari sosai cikin sati ɗaya za ta yi using da wannan. So ga cream ɗinmu na zo na zuba shi, wanda
ba sai na ambaci sunan shi ba. Sai na fara cakuɗe shi da wannan sinadaran da na harhaɗa suka yi diluting suka haɗu jikinsu. So da bayan na zuba cream ɗin nan kun ga ya haɗe ya bi jikin shi sosai da sosai. Ina jujjuya shi, so ya riga nan ya bi jikin shi sosai. Sai na zo sai na ƙara wannan step 2 na cream ɗin mu. Kun gan shi da wannan shi ma dai ba sai na faɗi sunansa ba. To shi ma kun ga ina zuba shi. Wow! Wannan cream ɗin yana da maiƙo, ko shi kaɗai mutum ma zai iya amfani da shi. So kun ga na fara haɗe shi, na fara harhaɗa shi, ina juya shi. Kun ga ya fara kyau, ya fara bin jikin shi. Ya fara bin jikin shi. So da amaryar da take da buƙata za ta iya sa oda. Muna garin Kano, Angon Rijiyar Zaki. So handle ɗina na Instagram Real Umar na Gudu, Facebook Umar na Gudu, TikTok Umar na Gudu o. Ga kuma mai buƙatar kira ko WhatsApp zai iya ko text messages, wannan number da ke samun post ɗin nan zai iya tuntuɓar mu. So wannan haɗin da kuke gani haɗi ne na amare na special, wacce ina amare da suke cewa die minute aure ya zo shauran sati ɗaya. So suke amfani da wannan za su yi fari sosai. Wannan oil ne kun gan shi na zuba, oil ɗinmu ne wanda shi ma yana lightening sosai, yana kuma glowing, kuma yana smoothing na fata ta ringa shining, tana sheƙi, tana glowing, tana kwanta kamar laki irin kamar skin na kulɓa saboda tsabar santsin da skin zai yi. Ya amarya ko ba ta yi makeup ba ta yi using da wannan product ɗina, wallahi ranar dina sai ta yi kyau. So kuma guarantee in 2 days mutum ya fara fari. Amma wacce die minute ta zo irin shaura sati ɗaya ta bikin ya rage, to in ta amfani da wannan haɗin a sati ɗaya sai ta yi fari sosai sosai. Kun ga na ƙara wannan oil ɗin namu wanda yake gyara skin sosai da sosai, kuma yake cire wrinkles, dark wrinkles na hannu da ƙafa. Don gaba ɗaya mutum zai yi haske da fuska da hannu da ƙafa, duka da jiki iri ɗaya. Ba wani wajen ya fari wani wajen ya baki ba. So nan kun ga na gama haɗa creams ɗina na amarya 'yan lalle. So kun ga na riga na rufe mata shi, ya riga ya zama ready. So ga mai bukata zai iya sa oda. Kada ku manta Umar na Gudu 08031513007 garin Kano ne mai da tsohuwa yarinya. Da takalmi ake goge mai? Na?